Ina masoya kuma shahararru masu bibiyar shirye-shirye kuma masu bibiyar waƙoƙi na fitacce kuma shahararre wato Nura M Inuwa suke ne. Kun dai ji daga bakin fitacce kuma shahararren jarumin mawaƙin ku wato Nura M Inuwa kenan, inda yake ambata da bakinsa cewa tilas ya riƙe masoya. Tabbas wannan waƙa ce da ya zuba mata baituka daɗaɗa kuma baituka zafafa masu matuƙar nishaɗantarwa gami da ilmantarwa haɗi da faɗakarwa. Mai sauraro kar ka manta a cikin tashar da kake ciki daure ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe domin jin a inda za ka lalubi complete na bidiyo da odiyon wannan waƙa ta fitaccen jarumi wato Nura M Inuwa, wanda a halin yanzu muka ɗora maka waƙarsa a farko. Mai sauraro ka dai ji waƙar, tabbas mun san ka ji daɗinta, kuma haƙiƙa wannan waƙa ce wacce masu sauraro sun tabbata cewa fitatta ce kuma shahararriya, wanda dukkanin wani masoyin Nura M Inuwa ya san zai ji daɗin wannan waƙa game da cewar waƙar an yi ta domin masoya ne. Tabbas Nura M Inuwa yana alfahari da dukkanin masoyansa masu bibiyarsa, duba da yanayin a sanin masoyan Nura M Inuwa ya jima bai saki album ba a shekarar da muke ciki, don kuwa fitacce kuma shahararre Nura M Inuwa ya ɗau tsawon lokaci bai saki album ba a wannan shekara, domin kuwa yana da tsawon shekara 2 kenan Nura M Inuwa bai kula masoyansa ba wajen fitar musu da album, sai dai dukkanin ragowar mawaƙan suna ƙoƙari wurin fitar da album ɗinsu. Hakan ya sa masoyan Nura M Inuwa suke tunanin ko yana shirye-shiryen ajiye waƙa ne. Tabbas abin ba haka yake ba, duba da yanayin har yanzu Nura M Inuwa yana ziyartar gurin tarika da gurin birthday da gurin biki da dama, ya je ya rera waƙoƙi daban-daban. Haƙiƙa kamar yadda ga wannan bidiyo, wannan waƙa tasa ya rera ta ne a gurin wani taron gangamin masoyansa, inda Nura M Inuwa ya gudanar da wannan waƙa. Tabbas mai sauraro kai kanka da ka jin wannan waƙa ka san waƙa ce da bata jima ba, kuma waƙa ce da a halin yanzu ake tunanin za ta kowace waƙa a cikin waƙoƙin Nura M Inuwa da shekarar 2024 trending, duba da yanayin waƙar ya yi ta ne akan masoya, inda ya ambata da bakinsa cewa tilas ya riƙe ku masoya. Hakika waƙa ce da ya zuba maku baituka, kuma waƙa ce da ya yabi dukkanin masoyansa musamman masu bibiyarsa da tura masa saƙo akan jiran album ɗinsa da suke yi na tsawon dakon shekara 2 da kai kana jiran album ɗin Nura M Inuwa. Hakika a shekarar 2024 dai zai faranta maka rai kamar yadda muka faɗa maka, kuma za ka tabbatar da cewa a shirye yake da ya ci gaba da sambaɗo muku album zafafa daɗaɗa masu matuƙar ƙayatarwa da ilmantarwa. Kamar yadda mai sauraro ya sani, kai dai kar ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun dukkanin wasu bidiyoyi na sanarwa kama daga kan Kannywood da kuma abin da ya danganci wato mawaƙa daban-daban, duk dai a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda ka sani muna kawo maka shi tun daga baya har zuwa yanzu, za mu ci gaba da kawo maka mawaƙan daban-daban waɗanda za su nishaɗantar da kai kuma su ilmantar da kai, irin su Nura M Inuwa, Auta MG Boy, Hamisu Breaker, Salim Smart, Sadiq Saleh da dukkanin waɗannan mawaƙa da suke trending a halin yanzu. Kai dai mai sauraro kar ka manta da tashar da kake ciki, ka daure kai mana alamar subscribing ko sharing ko